Gawuna ne magajin baba. Birni da karkara mun karba. Da kwamanda dan su lagaro an gama gurin ku suke. Gawuna ne magajin baba, birni da karkara mun karba. Da mun ce da kutuji a Kano babu wai gurin ku suke. Gawuna ne magajin baba. Birni da karkara mun karba. Da kwamanda dan su lagaro an gama gurin ku suke. Gawuna ne magajin baba. Birni da karkara mun karba. Da kwamanda dan su lagaro an tashi ma gurin ku suke. Idan na gance gawuna sai na dau jumurin aiki. Idan na gance garo kawai maza a fito yaki. Da na ji ana maganar nefa na kan yaba lantarki. Domin kuwa sun haska gida-gida daki-daki. Da an yi kiran dan gawuna sai na ƙara tuno zaki. Da an yi kiran garo a gaida farin doki. Kai Kano bana ta ɗauka. Mata a fito harka. Mu kyale ta dan kuka. Mai jawo uwa jefa. Mata da maza haufa. Dan gawuna sun barka. Abuja mun ci kaji, roman mu sha na zabi. Ɗan komedi ya koma mawaƙi ta uwa ina zango ne, location ɗin yau na gwangwane, idan makiyamu mana na soka ne, ga nufurin can ya shoshale, kabaransi ya konkole, wallahi ya soshale. Moody on the beat. Dubuci na gwamna mai alkawari mai martaba amanar gwamna Gandoja Allah kare mana kai ya rabbana ya saka zamo gwamna jihar Kano mu zo mi bidiri Ka ku banki dan wakili na gari. Gawuna wakili na gari Wazirin ra'ani ko na shi'iri. Gawuna wakili na gari Zan wake dan mutunci na gari. Dubuci na gwamna mai alkawari Mai martaba abun alfahari. Gawuna wakili na gari Amanar gwamna ne ya dawo sufuri. Gawuna wakili na gari Na asir gawuna a wakili na gari. Walido, this is Walido, man. Yes. Wallahi na yi fari. Baba comedy on set. Walido. Na yi fari. Saura ma kiris. Wallahi. A ina kai fari. Costume dina. Ka je ka duba miro irin chakul. Don Allah. Irin chakul. Ka san wallahi, ka san taya da aka haife ni ana haifa ta aka dauke wuta. Haba. Shi yasa na zo a baki. Allah sarki. Walido. A ƙarya ne wallahi. Batu na can kiɗa. Namaste, namaste. Namaste. Dora kai shanu ne? A ba Allah. To sai ka dawo. Ka ce Buhari ya sauka. Shirya horo da mama. Allah ya ba mu sa'a. Jamilu Shoki. Mama. Day 12. Day 12. Day 12. Day 12. Day 12. Kamar Ali Kagara. Day 12. Day 12. An gaishe ga lokaci dan uban Krista yau. Agogo. Amma mu lokacin ba mun ci jira ba. Dan budu-budu. To Allah ba mu sa. Abokina mayaka ya ne?
To Allah ba mu sa. Allah ya sa mu gama lafiya. Thank you. You guys should go love you. Did I get this money? No. Bapo ni? Buwan. Kai. Ina. Kuna da matsala. An ce muku ruwan nan. Famfo ake so. Rolling. Rolling. Action. Ruwa? Kaya. Papa ne.